ashe so ya zama gaman jini. Daga yau ni ban kara gunaguni, komai kike so na miki amma ke baki kallo. Daga zaran na waiga sai ki min na gwalo. In ki so ni ko za ki kini na fisa ba za na manta da ke ba. Na ba na raina gare ki na fisa ba zan batun lokaci ba. Kullum ina hanya ta zuwa layin ku ba na gazawa. Na kan biya miki nerori mu ce wurin shakatawa. Kina gwadon so ina nuna miki ba dare babu rana. Har kina faɗan yasa ai soyayyar kana zuciya na. Ni ko da kin faɗa haka kawai sai zuciya ta yi sanyi. Sai in ji na rikice na kasa tuno abin da nake yi. Kofar gidanku nan zan zauna in zaki makaranta, domin na kallata kunki da ke karya zuciyata. Dan na yi nisa cikin kogin ƙaunar ki ya sahibata. Kudi na ko ba adadi na baki ya sahibata. Tambayar bukatar ki nake yi tun gabanin ki furta. Amma dai duk da wannan tarko na ki ban tsallake ba. Abinda kika yi Nafisa ta yasa aiko da wai ban zato ba. Ke ce kike faɗan inna so wata ranki ba za ya so ba. Sannan kina da kishikin ce ba zan miki kishiya ba. Hakanan na ɗauki wannan sharadi ko ɗaya ban fargaba ba. Soyayya muke ni da ke wai ashe haƙuri kike ban sani ba. In kika samu wanda ya fi ni kudi ashe za ki bar ni. Ni ko mafarki ban taɓa yi barafi sawai za ki bar ni. Gashi na faɗa wa dangina na samu ɗiya mai amana. Kudi kawai za na kai domin da ita a samun na rana. Wani ya zo mai nasibi sannan mai hannu da shuni. Ya gwada Nafisa nera ita kam sai ta zama adana ni. Nafisa kin yau dare ni kin sanyo idanu hawaye. Na san kina ta amfani ne da ziga ta bakin kawaye. Dama za ki gane kuɗi ba sa yin miki komai. Daga zarar suka kara gari yau waye babu komai. Sai ki ji duniyar ta miki zafi babu daɗi gaba ɗai. Sai ki kasa gane abin yi wanda idan kika yi kyaji daidai. Nafisa kin sanya raina kona gane kin bar ni rana. Na ɓannatar da kuɗin mota ta nai ta zariya Kaduna. Gashi yanzu dukkana so ce ban san ina zan nufa ba. Wata shawara ta faɗo a cikin raina wasan banzata ba. Sai na je na samu hajiya wato momi gun Nafisa. Na zayyano duk abin da ya fara da ni dan Nafisa. Ta ce da ya haƙuri auren tilas ba za ta yi wa ya ba. Kai ya daure da jin wannan magana da ni ban zata ba. Da ita ce take cewa ya sa ina mallaka ma Nafisa. Kowa zai shiga tsakanin ko zan ɗaukar makafansa. Zancen ashe iya baki yake kwadai yana can a zuci. In gidansu ne nake yin cefane in za a girkin abinci. Ni da ke ba nan ta kuɗi na break zuwa makaranta. Ko ina gida ta kira ni taron su farkuɗi za na yi ta. Yanzu kin guje ni kin yada ni don ba ni da ko anini. Yau dai Nafisa zan kai garin ma Allahu ya san da ni.